Iran ta yi babban kamu. Hukumomin Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun sanar da kama wani jirgin dakon mai a tekun Oman, wanda ke ɗauke da litan mai aƙalla biliyan 6 na man fetur tare da ma'aikata 18 a ciki. A cewar rahotannin, hukumomin tsaron teku na Iran sun kama wannan jirgi bisa zargin fasa ƙauri na mai da kuma karya dokokin sufuri da kuma tsaro na wannan teku. Sun bayyana cewa an gano jirgin yana jigilar mai ne ba tare da sahalewar doka ba kuma tare da ƙa'ida ba, lamarin da ke cutar da ɓangaren tattalin arziki da kuma tsaron yankin. Hukumomin Iran sun ce sun kai wannan jirgi zuwa tashar ruwa domin bincike da kuma ci gaba da bin matakan shari'a, yayin da ake tsare da ma'aikatan jirgin domin amsa tambayoyi da za a musu, wato waɗannan ma'aikata aƙalla 18. Wannan rahoto ya fito ne a yau 13 ga watan Disamba ta shekara ta 2025. Kuma wannan ba shi ne karo na farko da Iran ɗin ke kama jiragen dakon mai a yankin tekun Oman ba da kuma yankin tekun Fasha ba. Lokuta da dama Tehran tana zargin wasu ƙungiyoyi na ƙasashe da fasa ƙauri na mai ko kuma amfana da hanyoyin tekun wajen aikata manyan miyagun laifuka, kuma musamman a lokacin da ake fama da takunkumi na ɓangaren tattalin arziki da yammacin Turai, Amurka da ƙawayenta suka ƙaƙaba wa ƙasar Iran ɗin. Masana harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan mataki na Iran zai jefa wannan ɓangare a wani irin yanayi sakamakon yankin yadda tekun Oman ke da muhimmanci, al'amarin da zai ƙara haddasa cece-kuce yayin da yankin ya zama ɗaya daga cikin inda aka fi zirga-zirga na safarar man fetur a duniya. Haka kuma ana sa ran lamarin zai iya jawo martani na ƙasashen duniya, wato musamman idan aka gano cewa wannan jirgi yana da alaƙa da wata ƙasa ko wani kamfani daga ƙasashen waje. Ana ci gaba da jiran ƙarin bayanai daga hukumomin Iran da kuma ɓangarorin da abin ya shafa, yayin da ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da cewa in ta kammala bincike za ta sanar da ƙarin bayanai kamar yadda rahotannin suke bayyanawa. Takaddama dai tana ƙara ƙaruwa tsakanin Iran ɗin da wasu ƙasashe da take ganin su a matsayin abokan adawa, yayin da suka ci gaba da lafta mata takunkumai, ita kuma take ci gaba da neman hanyoyi ta ɓangarorin abokan hulɗarta kamar ɓangaren China, Rasha, Venezuela da kuma wasu ƙasashe kamar da ƙasar India, ita ma da ake gani Indiyan ta ci gaba da sayen man fetur a hannunta, yayin da Amurka ta dage akan sai ta daina saya. To al'amura dai suna ci gaba da jagwalgwalewa, yayin da masana suke kallon wannan a matsayin wani gagarumin al'amari wanda daga ƙarshe dai dole gwabzawa ita ce mafita, mai ƙarfi ya ƙwaci kansa. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da ake tunanin sauƙi kuma al'amura suna ta ƙara rincaɓewa, juyawa izuwa wasu ɓangarori izuwa kuma wasu ma'anoni daban? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya bamu alheri.